You want more than mix? Hello, watch it, hello, hello. Wanna take you to the watch it, hello, watch it, watch it. Kuma ina ɗauka na yi kira ba ta so ta amsawa, haka kuma ina yo message tabbas ba ta dubawa. Kai halin mata nisan ba na ganewa, kuma ta damun ba ta so na yi hutawa. Na rasa me zance mata ta yi ganewa. Fans ba sa son kosawa. Allah sarki mawaki na masoya kala-kala. Hello, watch it, hello, hello, watch it, hello, hello, watch it. Gidan rediyo na je hira nan ta samu nan bata, ina ba da labari waka ce fagen sana'ata. Waka ta soyayya suna aure na inganta, a da bani sai dai na rubuta ko dai na karanta. Gashi yau na ɗau layi rerawa nake a fahimta, gashi muryar ba daɗi saƙon ya je ga masoya. Ina jin gidan Allah gaya min na sonanki, me kike so a gare ni fahimtar da ni gunki. Waya safara na dare tabbas kin bani mamaki, ina bacci ko gun aiki kiranki ya ka da sukuni. Zuciya ta yi zafi ya zana amsa kiranki. Ina ki daga wayar manan ma ta ce mini mai girman kai, lokaci na ba ta bani so ta ce mini mai son kai. Ya zana gane manufar ta dan ta sa mini ciwon kai, bani so in bata wa masoyi na dan shi nake yi. Duk abin da zai bata masa rai to ni ma ba na yi. Tunani na da masoyi na shawara ce ni zan yi, domin ina ta buƙatar addu'arsa ba na yin shayi. Yanzu ma batun da nake kiranta shi ke ta shigowa. Wace ce ne